don haka waɗannan dama ɗabi'a ce ta ɗan adam, wani lokaci kai farin ciki wani lokaci kai bakin ciki, haka ne rayuwar nan take. samaniyatun la budda an ta'ati alal fata wala budda an tajri alayka samaniya, dole abubuwa guda 8 sai sun same ka a duniya duk yanda kake inda kai dan adam ne. sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma sakmun wa afiya, dole abubuwa guda 8 nan sai sun same ka. wata rana kana bakin ciki, wata rana kana farin ciki, dole ne. wani abun ya bata maka rai, wani abun ya faranta maka rai, kuma duk matsayinka da duk darajarka dole wata rana sai ranka ya ɓaci, kuma duk yanda ake ciki wata rana kuma sai ka samu abin da zai faranta maka rai. shine sururun wa huzun wa ijtima'un wa furqatun, dole wata rana a haɗu wata rana kuma dole a rabu. rayuwa kenan. duk yanda kake son mutum, duk yanda aka haɗu, duk yanda zamantakewa take da daɗi tsakaninka da wanda kake so ko wadda kake so ko wanda kike so ko wadda kike so, dole wata rana sai an rabu. sannan kuma wa yusrun wa usrun, dole akwai daɗi akwai wahala, haka rayuwa take. wata rana a samu abin da ake so, wata rana kuma a rasa abin da ake so, wata rana a shiga cikin kunci da wahala, ko da akwai kuɗin da za a saya amma sai a rasa abin da za a saya. wata rana kuma ga abin saya kuma ba kuɗi, rayuwa kenan. wata rana kuma ga abin an saya amma bai kawo farin ciki ba, ko an samu amma ba irinsa ake so ba. wa yusrun, wata rana kuma a samu daɗi, sannan kuma wa sakmun wa afiya, dole wata rana akwai ciwo wata rana kuma akwai lafiya, haka rayuwar mu take. ba za ka taba zama kullum, no condition is permanent, kullum a ce abu daya wannan sai an je aljanna, shine ake samun abu daya. Allah ka kai mu aljanna.